amma wano nagin lara kashbin sadai sarjindo le lara kashbin li sadrin aw sharin sarjindo tuskan aw aw karun zakat aw bi kiran gunni zakat ya wano aw tarabina aw bi andan zakin zakin kallan zakin sarjindo kada ba tarin narin gida garo kada zubaro ka tuma wano tuidu kilo waqti al mukarram law tuday sawar kata alan sarala collection no misallo waqti al mukarram ya sala mayru ya la jayra ma bune samma so misallo sala mayru la yindo kilam kaati dole kilam jo ingre ah sari yindo ase kala ikata na degulja sala dimare kaudina wajin zoro kalakki amadina waano ma kalakki ba sala dore engai dore chega o belo com caure no truco de local dina dora azara é caure dina is meiru gangal sukri no zoro sala da collection no zoro vamos lá shard wujub annaqa min ad-dami khaswatin awil jububi banami فلا قضى أيامه ثم دخول قد فأدي به أدوى أقول سننها الصورة بعد الواقية القيام أولا وثانيا شر وسر بمحل لهما الذي تقدم كل تجود جلوس أول وثاني لا مال السلام يصل وسمع الله لمن حمده بالرفي من ركوعه أورده البذل والإمام هذا أكدا والباطك المندوب بالحكم بدا شو يعني هون شرط وجوب أن نقام من الدم شرط وجوب بي شرط أداء بي شرط وجوبها شرط دي شيء سولا بي سراد واجد شنبي أن نقام من الدم شرط عليه شرط وجوب أوين دي كامو مثال كامو buran tairo wadadu au ga lokki ga da awin biyar ma allo an naqamina dam mun tairo buran tair tiri kamuru bun ga ila ke da awbe abun dum dewe kedo tara granu wajibu tara granu wajibu yi kurwai wai nga o budile ra nga o yen tara zrim bimba bari asam ga rawo bima tara zrim bimba bi kafratin ni ayre sana duki ma da ayilan leta da tiba wannan dinu na bi kafratin kafratin ya ji foro kuran bu jiwa ci daro idu bu jiwa fa dubbul lawal ji kullu wal ji ba ko wanda tsari suna arzu na da madar mun tsari arzu sun kun din yayi awi ku ji arza ni are kiran kura da yana ma ba su kala arzu ya aje ba bulo kuna dai kuwan na bulo la ku na yi da kalcin tarihi amma yi gudun aje ba jiri suron kam da da garan da dubu agar da ano dono dono ko da kalci an da kuma har sai da rode wai da ne din ba ko din da mai rira da shi dai ka tafiya shi ta amma ba ah wato ma duka da sare bulo kuna Allah awo duka da min ki da fiya yi ko aka ga min dano muriro niki da ku dano kuma wajin da nan kuma tsara da kun dole adar gina din da are dan ju ko ka dia ku ka ka gina din ka gina din da ina are dai ga gani da ga ga kuma dan ku sai da gina da kuma are ga ka gina ka da ko gina din da ina ma wa
ba gara ne tsara waje suna kuwa ne dole ya mutu ga zafin ka zafin mai sala sa da ma sa dini anuwa me ka ma wato banu jama'a a da shar dulai tsara waje te buru rage ai bura buran ta yirdi da shiran bu nin dewo ya bu haira ya shiran baro wallan ma dai ko an da kana no tsara waje bu gara ne be tin zume da wallan ma tsara gara ne wajibi ana shar zuwa wujuda anna qabila da ni ni kazu da budu ne budu shar kuma shar zuwa kuma alama da budu ne leke ne wanda zai gujjo ko sai ki ayi alqasatul baydao ini ni mi aljufu fa alam ni no ne ono le bu izu le nana din ni da bu izu ka waya kin gawa le ono ka wanda wayin gawa le ono ya kal ka wure in dai kuma sa zima da sun bin da wani ya ce ya awon falaka ba ayyamahu falaka da sun bin ba ayyama wuyi manzo azrin din ba arin shar zai tana waje te bu sabbi bu buye buran ta yizre sun ba kurono duhulu waqti wafi ya garshe sarai sharta zai ki ma kin ninyo fa adiya ne itigimge won hatman abini shiran hatman wajibalan akuru ya gulmin wajib ala aku ya gulim sa sala jidul wannan ma fa addiha guzani sari ne kenan sala da ne jini sari ne sa zutiya sala da ne jini sari ne bum leja kamu gurra mengal sari ne sa sala ya zutiya fa addiha ne sala da ne kure ga akunu hadman wajib ala no ram gidi da rin dole da sarinimin sa sitiya dole da sarinimin bu miran baro waljiya ngai da akunu wai gulmi mai shauwe arba ne ko ande ba gulna ayi da sana de yawa sunanu ha suratuwa sana ya sunare ayi da sunanu ha suratu ba al waqiya ayi da sunna sana ya lo ne السورة سورة كاتب أيضا سورة كل الله وعلى الله تقول كل الله يبارك فيك يا الحمد لله يا الحمد لله أمبارو أو كذا كذا نسمع مرة سورة الحمد لله كذا إذا أيشي فرا لشي شو كذا أنا كم الحمد لله أمبارو لوا إن ذا كذا كذا نذا كذا نبيه أيه شو ما سورة دو سورة نوها سلا سنار السورة دو بعد الواقعة الحمد لله إنها ولان سورة كاتب سنة ولان mal qiyami da tirtano sura karani min dile nabga da wasu abla karani min da da sura karani min sura karani sunna da dure sura karani da shi sunna awwalan wa thaniya buron bi buraya kidini ne san mazon sura karatu bai faral sunna won yarun faro karatu wasirun hangalin ashirin kratir ko bi mahallin la wa makir ya zain dilan na da farfaro kratir ne farfaro kratir sunna na ashirin kratir ashirin kratir sunna takbiruhu kawartun diri ayo kawartun Allahu akbar gul diri dire buwe ma daun bawon na da buwe do Allahu akbar bo sake jira ta barin mare shirai faral shirji duruma Allahu akbar goni minna Allahu akbar goni minna Allahu akbar bo rai ma dawon baro Allahu akbar gari ga suna samma zo ai sunna kullu ta tawrin sai ya samma zo no sai ya dawrin di sai ya dawya sai ya dare ya ko sala gari ga suna len sala fa ren sai ya fondong dama ko kullu tajawurin sai ya samazo sunna won yulusun awwalu nadu murai da shi yayi she yayi samazo da shi yayi she sunna nadu dai kirin din da shi nadu dai yayi ba do shi da buron zuru sunna daren zuru faran ai buron sunna ai daren zuru faran lo sai ya karatu sunna garo
yawa sai ya karatu sunna a yanar tunzuriyar sunna sai yin kuka ya karatu to da biya assalamu alaikum good referral na tunzuriyar referral ala yono wasani nabdure green din din shi sunna la mali salami ya hudu sai dai aure nabdure kiran salam wajin ma da shi dawon bawo wasan ya Allah da hamida u ke ga gunturi shi sunna won irabi bin rukun isa rukun an kalamu min ladin aura da u ya kuri min ala alfazu wal imamu kam da shi kam alfazu kam kidon za wani namu mai liman na kan mazo sami Allah liman na mai dawo tare da ruku zana din kirafin na din sun fi ce sun nawo ha za su na zama ne ko mun zai da ara wa ne wado ne ukira da yau sun na da duna ma do wal baji da su zai ga mu ne ku jin mare kalman dubi alaman nan ban dubi da yero ku ku ba da ho ga alaman nan mu ta ba yero sai ka garawo sun na ga suna ku ne ku jin mare وَأَيُّ دَوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ إِقَامَةٌ سُجُودُ عَلَى الْيَدَيْنِ وَطَرَكِ الرِّجْلَيْنِ مِثْلَ الرُّكُبَتَيْنِ إِسَاتٌ قُتَدٍ بِجَارٍ ثُمَّ رَكِبَ الْإِمَامِ وَالْيَسَارِ وَهَامِ في وظائر سكون للهضوء وغير مقدر غضى المرور وفي الظلام كريم التجود أن يصلي على محمد إن الأذان لجماعة أتت قبلا بوقتها وخيرا طلبا غزر من زابر أربعة برد زرا إذا أغرا إلى حين يعود مما ورصدنا إليه إن قد مقيم أربعة في أيام يتم إقامة sunna kana ne gurbin ayi da sunna do ikamatun ara sunna dai kambai kambai fa sunna dai kura kura mar ba ni da gurbin ko na ala me dai ni muzko indiran su yi dirshe sunna wa talaki rijlai shi inde yadar yadar gunziya dare dare shi indiran su yi dirshe sunna midlu ruk wa tayni ngurum ngurum indi sa bana lan fudda ngurum ngurum indiran su yi dirshe sunna ire shi min die dare ri su yi dirshe sunna dayo no ni ma na ku war sama ruk ni ngum mama kinga amma buko mi india ngrum ngrum mi india shi ne da renzi india amma ari samma ro dai gran gune ma buko mi awo ngrum ngrum mi india a buko mi din di tsirje zunda shi ne da renzi na di tsirje zunda ngrum ngrum mi tsirje zunda in sadu muku tarin kam dai kinga mai zirin tur zirin tur fiya shuru din kam la madin na kirk nan a guji da fanture kina in sato ko koi da kuri lagwan fasa ni wala an sisi ne abun rahman kan uran ka dai ma kirk nan mu shakiru no me ona ya wan fi dura in sada duk mana falla in sada kam dai majiri da sarbi ne riman karajin ma ni ko ande kirk nan mu aure liman da gunjin da fatuki shi ai shi sunna in sadu muku da din bijarin sala da jariya ila sala yau sala jariya yo mayru lasha fajar kenan mayru sali ni nen sali man ne zuwa gradin ma kirk na musa farmin lasha yin gai fajar yin gai in sadu muku da din bijarin thumma raddun ala limami
ثم رد كركتاري على الإمام إمامه. السلام عليكم كل مما سبيل من دميرو. السلام عليكم كل توري شيعي شيع سنة ولي أثاري. السلام عليكم كل مما شدي مو بلارو. السلام عليكم كركتم كم من شدي وبلارو سلام تاري شيع سنة أمرو وأحد كم لان بيمارو به شدي مو بلارو شدي مو بلارو كم باما. السلام عليكم كل مما شدي وبلارو سلام عليكم با amma shidi mo biladin kam be ro lono ma salamu gami ma kam do kalantu assalamu alaikum gulduri shefunna wazairu zukunin lil huduri wazairu zukunin kharasu hiramade lil huduri hudur nan karo kare namun farini ma allah wa gona gundanimi suni allah wa gona ya gundanimi rabbana wa lakal hamd allah wa war gund ari karzin yana wanda karzin da yake maji bara bara shi kan rayu da mutum da rayu yayi huduru na garo huduru gultiya ayo huduru karun mun kadar nimin cewa a ngonyin go ala ayo rum wani mun lari mun yayi ko san wara ma nan baya bai lari mun yayi dai karon gudun da karon bai kuma an gon da yin waya ko kuma ne nan da waya jam nan nan dai karon mai shi da ai wani ne nan ai karsi da kiya sala an bai ka aure kalmi ala yayi da dai wannan sai sun nan sutra da dai rimu tani kam dai kin ga wan guroi su ji tire a wawo sutra ko tire sutra gulti ai kunin min aura kala yan dai gina nan alama dai dari nini ne dare ne eh kam ne ko jin yayi kadin furan kam ne ko jin yayi ka je nya ka dai ka je gayin ba ai na garin gari nini dan fu san ga izuma ran kam ne ko tan ne kuna burman biya ko da ya alam maru ko ai zan mun kam dai kam mala fu kam tara mai la kam ne ko jin ne biu dai ka ka so din din zuna ma da zuwa da zuwa gredi yana amma yana amma ya kawfi da wara da zuwa kawfi da a wurin dan biyu da nan kan mozuna gauriya ka biyu da wai da zaka mai da kudu da ne a zawajin da jan normal ma ka san nan fu kam da mai nan kan mun gonin ba dan mun biya sa biyu da nan mun gure nan so sa ran biya su ko nan kan mun gonin so da an aro wuri aka yi ruwa zina ka duro ai kan fu ni gudin ma shayi ka nan karo sha tumbulta ya tumbulta leyin mu jowo kun bandro waja ne da kodi ene mu shi ma giron girawo kada aure wai le raja biu dai aza aure shi kuma ne cin duro sha zurun ko dum gaula fanti ya shi magana garo aza aure wai le raja kuma bin duro ar farma ya ko da yana garo shi wai girawo no su duro du gairi mu kudari kam dai kin ga man guro a cikin nan kam kin ga man su dira ga najin ba ai ba mun ga ma da dalo ni ban ga ni dai riwan nan dai kana ja dai sudura riwan ne ma ci ma ka nemo riwan ne gina da ne ga wanda ba mu sudura gina ga mana mai sudura suna ga gulana da we gina ne ni gina na ma sudai gina da tok tok gina na ma ada ada gusa yin ro dai riwan dai kana ja ne ga ga suna mari gina da riwan da ga wi war war sudura do gairi mukdari kenan dai gairi mukdari mu da kam da riwan gi zai shi shiru ga ji mi sanno rumba rinawo ai sai namu rani sai ban gane da ja riman da jiri rajin kana ja dai ai ni gane ban ja gane dai su dura da gairi bugu da din khabal murura khaba rizina an murura funzun kamun gwada rizina awami da zan mai azar ma tinna koyar bulle ata duma ga yamba shawun ma ba sai ni min ai ma gane ba da ni da ina ka tinna amsa ga da furman ko na ambe lai kan ma zobi dayar shi tura ga nan ba su da zai ga nani na da lai da da lango da har da da lai ya gara ne sanini ne zallo eh su da ga nani ga nani ya kam ko jima da fu su kam ko ji amma ni da na dula ga nini go ba su da kuma da nini kan sai su da ga nani ya a shi tura ga nan ba nani na da ji ma har ai kam la kam ko da ri nan ba ai ko sai fu nan din da nani ma kam ko kam ko ji no ri ni ne ado su da ga nani ne ارشيه سنه وشو يميرو
jaru salami salamin jardire salamun salamun ma assalamu alaikum go lebera dura o yidum gulsiri yezuna ko amar mar ko ngaro kamara umba kama faramle ma assalamu alaikum oh adirla faramle sei dan kamo di chico de gran laura na karo chinduzo salam jumba aba gurra mina dura o yidu assalamu alaikum gulsiri ala yezuna karimu tashawuri karimu tashawuri daji kai yayi tai yayi karimu ah tai ya kira te kalimare kai ya kara kara kai ya kira tai kira bai ce sunna kai ya kane ma kuma azai ya billahi azai ya billahi ma kana mare shi sunna ah kai yayi ko sunna riwaya kane mare kai azu shi yayi sunna wani salli ala muhammadin wani salli ala turu ala muhammadin dai muhammadin ala turu shi sunna nai muhammad ro ga wata yikum choda zairan allahumma salli wa radir shi ai sunna sai ya nazara muhammadin zalimin sai ya dai kun din din milan sai ya dai shayi kunya salamu bi madare mare shiran nai ro zalim dio dis shi sunna shiran jiro no sunna azanu wannan yau na shawaye sunnan azanu satiye sunnati satir satir gran da shi faral ga yayi sunna khairan dimin li jama'a din jama'a panoya adad salituro fardan faral la salituro satiye sunnati bi waqti halatu sunna wa gairan gronza talabar ma zain kiran satir sunna sai ran nimin satudu shi sunna sai jama'ar wallu yaro idan da bulan dole ne kamar ya zaba da yaji da bare yaji kam ku za ko bi da maturu amdoni na wadon wata da buruman dan ra ya wani jinu sai ni ko sanu ya wani sai ni dalin da yana ga nduma da mati da manoyi ne ku ki buruman ko bula jinu am gana na jama'ar sai sanu ya gi sanuwa li jama da abura kura da gona ga yam garam su garam ne san nimi an garam an zai ko an dai za ku sunna atar fardan sala farulu ya ngai sala kiyam leni zo da haji zo kana yi zo ala zo satin ba kana dore azare mai ruwe la jai wadare sala faran nan karo amde sala fare faran hadis sala ala mahadin sa sala ya tiya satin sunna biyok tiya lokunzen ari sagara ko ran da ro kamla do ka gizi bade sai akin ga wanda to kono ah bu e wa kono kam ni san ni da ri na ga amla ka sali da ro jina amla ba ka gizi na ko sai wannan san ni ya mutu ran ni go yawa ko gai ran da labati am gare ti magana san ni ya satri zo ran kamla gare ban zi zu mu hi zo ga jin ta ruwa ma do san ni amma ne san no man nduma ta manu yi nduma ta manu yi anda sanuwa da yar banyo za ta gulta na gwan shi ta je sunna wa kazru man safara arba'a burhin are kam bulawudin ne kazar zai sunnati kam zai bulawar ne kula lawa da ni misal buladera da ni ko na misal kana wa da ni ko na lawa da ni dai ko za da ni da yayi sa sana ya sitiya kazuru dimin kazuru gulliya sana dai diyo diyo mahar indin diyo kalangi sana yo diyo diyo wa sana dole ya azar ya lata kina ji sana mai ruya fajar ya din sai za mu lutin ba wani dai sana bulmo gundara nan kawo dai mai ru ji do dai a abu bula ba maya ini ka riin a duanya gulli a bi sana fajar ya ya buruya bula falla riin mon jin ba sala dai diyo ma do gulun min diro kalangi min ngai diyo ra ai shi sunna wa kazru man safara arba'a burhin kam dai burzu diyo burzu gulkiya dai ai gulu burzu balle a burzu balle mil milan burzu diyo du mil filion na ambularo ni min din kuru ziri
Lebih kau ini ada tak kisah lagi. Misal orang lain minta misal lo. Jadi orang gayan mil video orang tu sendiri. Amal leh ni mual ta, leh ta mual ta. Kelimia video orang tu sendiri. Ah, dia mil video orang tu nak guna. Leh tida, mual tida. Kelimia video orang tu sendiri. Kau kau ni ah mohon jumpa. Si lebih kau ini mil video orang tu sendiri. Aku lah nama. Eko andi, dia lu, ngau pada lu mia. Apa ya? I'm going to go to the house. Ade sei anuwa kau garama da ya shori ba maka wurin hujja mun din ba anuwa kada mu man saba arba burin nuran sada doriya kasar du sunnatuna kishan sai la jaya kasar du sunnatuna ila hina yaud har waltin kun jendo lezina ka waltin no zoro anuwa wanjiro dai sala doriya la shayya azariya ilahina yaud har ka waldin nozoro linma le ka waldin nozoro ga indi sari nimin dora azara la shayya kan mato nimma wara suguna nimmao wara suguna suguna inga wara ngojia suguna gojia bala ci gulai bala yare dan na ci mar da amiya kizamun ka wara bala amdo da amin nozoro mil fiyo su suna ma ha Dai kwa ne indi ni rani. Ileji. Kano ya? Ni mawa na sugura ileji shi ta edo len bra ji ma na ji ma ga bra irin gojiya. Har ka waltum len waltum yizim ni su waltum yizim. Ina lo lo mura ibo kara har ya ngi diro da ti bulayo. Elam ji diro ga mu ko ni ba. Sai ka zuba ni min. Ka zari ni nare. Len har ka waltum no soro indi ni rani ni. Amma je dire ka udiye wo Nuru, kalau dia pun di mana, dia kau anda, dia orang kalau dia kau anda, ada, kalau dia orang kamu kau ni mana, kau anda ni lah ini, mana ya? Ama kalau dia orang kau ni dia, mana ya? Kalau dia ni min di, kalau bila tu naya min dulu, ni kalau orang nak kau, kalau bila naya min dulu, ni lah ini, ni orang bila naya ni ada tak kalau dia ni dah, kalau mana dah, dia kau anda. Allah ni lawan cewek. Mimma wara suguna in karima ishawon. Muqimu arba'ati ayyamin. Kam dai ka diyoro na bijin dono. Muqimu dum da lerim kindar. Muqimu arba'ati ayyamin. Kam ka diyoro na bijin dun. Itim musala da ta mojin shi. Warwa ka diyodi ma bularan da warwa da. Lerim ka diyodi ma. Kwandai sala diyodi kwandai kamilo ta warimin. Ama kau dia beri mata belengi, aku belengi bukan jamaat tu belengi lagi. Kau dia aku imbau aku, kau dia aku imbau aku. Dah kau ada lain lain kerjain, belar belengi, dua sisi ini ini sahdin. Kena kau dia aku imbang ada. Ama ni belengi jamaat tu misal lo kau uri kini aku, dia uri kini aku. Dah dua lekuk kau anda kerjain, belengi dia jual sahdin. Aku ini misal lo nak kerjain, ni nak apa nak fakat? Belum kucing ada. Kamu lewa, apa kamu tu belum ada? Lebih min, hari kerja hari perak, dalam tu ni hari dalam tu tu kan ada. So naik gua ni dia dia kan lebih min. Dalam tu ni mana am lebih min nuni nak kado. Rasa nuni, dengan am lebih min nuni nak kado dia dia kan lebih min. Aman am lebih min ni kap nurma an suruh suruh milvio suruh sutenara naik gua ni. Yang ngau pada nuni cindi ni kan lebih min. Hari kerja world lebih min asal. Anu ya. Oh, I'll give it on.